cewa wane ne yana ina a da ka gan shi zuciyarka ce za ta ce maka shi ne. In zuciyar ta yi munafurci ranka zai ce wannan shi ne. Ba a gaba da shi lam tu'ayin bukulatan minan nasi illa shabba haru ubuwar gogo da ɗan ido baya cuɗanya da annabi sai ya gaskata shi. An gaya maka su Abu Jahil sun gan shi? A'a ba su gan shi ba. Shi yasa ba su imani ba. Da ɗai ba a ganin annabi Muhammad a kafurta. Ba su gan shi ba. Roƙonka garo salati Allah na, kuma san Allah Mahmudu sirrin ruhi na, mai ceto gobe mai mai da ɗan wuta aljanna. Amintacce begen ka shi ne aiki na, Aminatu umman ka ta faɗa a bayaninta. Ta ce ran da ya zo Shafa'u ta rasa aikinta, ma'ana ungon zoma mai yanke cibi ko beli. Wannan rana sai ta gan shi na haina gani. Tare da shayin sati mun sai ke na gani. Ta ji ana ta faɗa ku karɓe shi sun ba alai sarki. Umar gunkin Ka'aba Abdul Madallab na Musa. Shi ne ya saurara kowar gaba ɗaya an rusa. Yana faɗa ba, yana ta faɗa, ka je an haifa ma jika da babu misalinsa. Da ya zo gun Aminatu. Hubal, bari ka ji Hubal. Hubal ɗin nan ko gunki ne. Amma ka sani shi ne shugaban gumaka na aljanna. Lokacin da annabi ya zo wa kulja alhaku wa zahaqal badila babu shi, saboda shi ne kadai ran da annabi zai zo aka ruguza waɗancan shi ya saura. Da ya zo sai yake cewa Abdul Mudallabi, je ka gwarzo a ƙasa gwarzo a sama ya sauka, sadaukin da duniya take jira ya sauka, wanda zai shirya mutum da aljan ya sauka. Je an haifi namiji, tun da duniya ta fara ake haifan mata, yau aka haifi namiji wanda zai ci gabar ya ci kudu, ya ci yamma ya ci arewa, shi zai karya katangun Kisra. Da Allah ku shi. Dan haka duk wanda ya yi dawafi a Ka'aba har da Hubal yayi. Wallahi har da Hubal. Ka sani ran da aka zo wa kulja alhaqu wa zahaqal badila, da aka zo nan sai annabi Muhammad ya ce wannan Hubal din ku binne min shi a tsakiyar Ka'aba. Shi sunansa musulmin gunki. Duk gunkin da ya imani da ni shi zai jagorance shi a aljanna. Saboda in yau kai dawafi kayi har Hubal yana tsakiya har yau. Yana tsakiyar Ka'aba. Annabi Muhammad rikita lissafi dan abu kullum da Allah ya kulla an rasa mai warwarewa. Baba ka ce babu, babin ta ce babu. Da ya zo gun Aminatu domin ya ɗauki muradinsa, sai ya gani ta nan a waje ya yi tambaya ya ji kansa. Ta ce masa ni ba kai ban gan shi. La ilaha illallah. Ka ji sayyida Amina ita mata ta ce tun da ibuto ba ta gan shi ba. Sai ya cire takwabi manufarsa kan da tamar wasa, ma'ana wasan jika da kaka. Ta ce kai musu, ni ce sayyida Aminatu, ba mai riskata. Ni na fara sanin cewa annabi ne, ni na fara sanin cewa zaɓaɓɓe ne. Na fi kowa sanin wannan na cikin nawa Allah ya fi son sa. Amma je ga kofa nan, je man gidan da ɗauko shi. Da ya zo bakin kofarin yauren ya ga an canza shi, an sa wani mai girma ga jauhari an fente shi. Yana gama dokawa tsawa ta dirka a
kunnensa aka ce mai waye wane ne ya jira kada ya sa wasa sa'in manzanni lokacin suke ta ziyararsa sannan sauran kaunu amma ana ta bishararsa ka san shi saman aka cicciko ta zo fuskarsa ta dau madadi shi yasa Allah ya ce to ke sama tun da baki nutsu ba zai zo ki wuce har yanzu ba saman nan ba ta zata annabi Muhammad ya dawo da kamiraji ba da ta san ya dawo wallahi da ta biyo shi wallahi da tuni ta rikito da sama ta san annabi ya sauko wallahi da tuni ta rikito sauran kaunu nan ma ana ta bishararsa ma'aiki na tsakiya a hasken isa a mukamansa dukkan manzanni suna kewaya shi suna sansa suna yi masa tasbihi da kamun kafa da mukamansa Allahu ya yarda da su domin isarsa da kimarsa manzan Allah wace Allah da Allah ai shiru mana mazaje aka haifa du shekarar ta dalilinka saboda shaja'arka da karfin isarka da mulkinka can haka ta faru yan ƙauyuka suka zo ɗauka suna bi gida-gida matan gado sun hauta ka ya rasulallahi ya zo a maraya ne mahaifinsa Allah ya karba na daga al'ada da larabawa ba su daina ba matan ƙauyen su da an haihu za su taho karba ma'ana don shayarwa a biya su bai zama aibu ba manzon Allah Alimatu Sadiya sannin ki babba yar babba Alimatu ta yi nema amma ina ba ta samu ba da ta zo ko Aminatu ma'aiki shi ba a ɗauka ba sai ta cewa Aminatu daure ki ban samu ba dan Allah daure ki ban samu ba dan Allah daure ki ban samu ba dan Allah daure ki ban samu ba Amina ta yarda ta ce sai dai maraya mai gashi mahaifinsa ya rasu a hakan kina iya ɗaukar shi ni mata kalle shi ta ji dai a ranta tana san shi ta ce mata dakanta mutuncan je shawartar shi ni ba cikin sauri ko mai gidanta ta iske shi ta ce mai an samu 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 ta ce mai an samu sai dai maraya ne gashi ya ce mata Halimatu a hakan muna iya ɗaukar shi Halimatu a hakan muna iya ɗaukar shi muna halin babu gani na Halimatu kyale shi ta ce kai fa baka gan shi ba kana waje ba kai fa kana nesa da shi kai fa kana waje ni kuma na gan shi na gan shi malam ko ka yarda ko baka yarda ba ka bani in ɗauko shi ya ce mata ba ko bai Allah ya bada abin bashi Allah ya ba mu abin bashi tana jin amsar nan ta koma gidansu ta ɗauko shi kafin ai nisa suka fara shan mamakin shi nonon Halima da ya kanjame a cikin rama kai jakar da ta ɗauko su ta kanjame ta sha rama da ɗaukar Muhammadu ta kanjame ta yin garma kun gansa akan hanya du za su koma ƙauyensu
ilaha illallah. Halima da jakarta ta wuce gaban su ta kere su, sai suka hau kujibi ganin da a baya ake bar su. Kyauta daga kyauta mai baiwa mai godewa, talauci ya yanke a gare su sun zama hutawa. Allah ya ba su rijiyar da ba ta ɗaukewa, Allah ya ba su hasken da ba a toshewa, Allah ya ba su arzikin da ba a karyawa, Allah ya ba su sirrin da ba a kwacewa, Allah ya ba su hasken da ba a toshewa, Allah ya ba su arzikin da ba a karyawa, Allah ya ba su rijiyar da ba a yashewa. Jakar ka ta ɗauko su da bakin ta aiki ta dacewa, dama an gane an san da wani shi zai yake su, shi za ya bi su ya tattake. Annabi Muhammadu bayan ka ba wani dan aike, har suka je su gida jaka tana taimo gunshi. Halima awakanta da zuwanta sai ta ga sun koshi. Kai har suka je su gida jakar tana taimo gunshi, tana daga muryarta da harshen tana ta bisharar shi. Kun tsallake alhairi domin ku zo da saraucin shi, kun tsallake alhairi domin saboda maraicin shi. Ku taho ku ziyarce shi. Jakar Halimatu Sadiya, ka san ana tafiyar da jakar ta taho sai bishiyoyi su cicciro su haɗa ganye su wa Annabi Muhammadu ido warwarewa.